ka sassauta musu fiffike na kaskanci minar rahama wato na jin kai wanda zai ba iyayensa umurni bai sassauta kansa gare su ba ya daukaka kansa ga iyayensa saboda haka yasa akasi ne ga umurnin Allah subhanahu wataala ba a ba ma iyaye umurni babu haramu sai dai rarrashi da shawara magana na ladabi wanda Allah tabaraka wataala yake cewa wa kulluhuma qawlan karima magana ta karinci magana da ba daga kai babu ji da kai magana da babu raini a cikin ta wannan shine ke tsakaninka da iyayenka amma sai mai hankali yake gane Allah ya hana waqfid lahumā janāha dhull min ar-raḥmah Allah saboda haka Allah tabaraka wataala yace ka sassauta musu wato fuffike na kaskanci min ar-raḥmah wanda ya shafi jin kai wa qur rabbi irhamhuma kuma ka rika addu'a kana cewa Allah ka musu rahama Allah ka musu jin kai kamar rabbayani saghira kamar yanda suka rene ni ina dan karami anan akwai abubuwa guda biyu da zamu yi magana akai wanda na farkon su shine cewar Allah tabaraka wataala ka sassautar da kuke na kaskanci wannan kalma ce ta larabci kasan alqur'ani Allah ya saukar da shi da larabci ne saboda ka larabawa suna da al'ada su yanda suke magana balarabe yakan faɗi magana wanda zahiri zaka dauki maganar kamar ta saba ma abin da kalmar ke ishara ce alitafin abwaabul bayan Muhammadu al-Amin al-Shankiti yana mujallal 6/106 yana magana akan ihfid lahuma janaha dhulli itlaqul arab khafdal janah larabawa sukan ce sassauta fuffukenka kinaya ani tawabi wato suna nufin kada ka zama mai girman kai balarabe zai ce ka sassauta fuffuke yana nufin me ka zama mai tawali'u walinil janib ka sassauta wa na kusa da kai uslubun ma'rufa wannan abu ne sananne a tarihin larabci saboda haka in ka dubi littafin tarihi littafin larabci zaka gani a rubuce al'ada ce ta balarabe zai ce ka sassauta fuffuke ba wai yana nufin ka tsuguna bane a'a yana nufin kada ka zama mai girman kai ai dan adam ba ya da fuffuke ko dan adam ba shi da fuffuke amma sai a ce sassauta fuffuke shine misalin sa inda Allah madaukake yake gaya mana anan waqfid lahumā janāha dhulli ka sassauta ma iyayenka fuffuke na kaskanci min ar-rahma wanda ya shafi jin kai kinaya al-linil janib lahumā Allah yana nufin ka sassauta zamanka da iyayenka ka zama mai tawali'u ga iyayenka saboda haka idan balarabe ya ce ka sassauta fuffuke baya nufin kai wato ka sunkuya saboda girmama wani la ba haka bane da a ce ma'anar kenan to ya zamu fassara wannan aya ta surata shu'ara aya ta 215 Allah ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin Allah ya ce ma annabi Muhammad ya kai Muhammad ka sassauta fuffukenka ga duk wanda ya bi ka to idan da a ce sassauta fuffuke ma'anarsa ka sunkuya waye kamata ya sunkuya mu wani tsakaninmu da annabi kaga annabi kenan zai ringa sunkuya mana ko ba sunkuyo bane abinda Allah ke nufi da janaha dhulli shine ka zamanto mara girman kai ga iyayenka saboda haka yasa fassarar wannan guri Urwatu bin Zubair bin al-Awwam wato wanda muka yi magana dan goyon Aisha Allah ya kara mata yarda yaron Asma'u bintu Abi Bakr as-Siddiq yace la tamtani min shay'in ahabba wannan tabi'i ne ba sahabi bane amma mahaifiyarsa sahabiya ce Urwatu bin Zubair mahaifiyarsa ita ce Asma'u bintu Abi Bakr as-Siddiq yar sayyiduna Abubakar waye ta goye shi uwar goyon sa Aisha matar manzon Allah babansa sahabi wansa sahabi amma shi ba sahabi bane shi da yake fassara wannan aya sai yace abinda Allah yake nufi la tamtani min shay'in ahabbahu duk abinda iyayenka suka ce ina so karka yadda kake idan babanka yace ba ni to an gama ko menene iyayenka suka nema ka ba su walau lam yas'ala ma da suna cewa kai ba sai sun tambaya ba ma ka rika kiyaye bukatar iyaye kana biya musu ko da ba su tambaya ba ka tabbata ka biya musu bukata bare kuma mahaifinka yace yana da bukatar kaza ka hana to ka saba ma Allah tabaraka wataala wanda in ka duba sahihul adab al-mufrad hadisi na tara
al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a farkon littafin sa da yake magana akan tarbiyyar musulunci ya kawo fassaran Urwatu bin Zubair game da cewar Allah tabaraka wa ta'ala waqtib lahumā janā'ab zulli sai aka ce minar rahma me ake nufi ka sassauta musu fuffuke na kaskanci na jinkai wato idan baban ka yace ina buƙatar ka ban kaza kaga ya shiga karkashin jinkai to baka da iko ki Allah ya maka umarni ka biya mar buƙata matukar baban ka ya buƙata ko mahaifiyarka ta ne ma to an gaba wannan umarnin Allah ne tabaraka wa ta'ala wannan abu na farko kenan abu na biyu wanda in muka dubi karshen ita wannan aya bayan Allah ya tabbatar mana yayi mana umarni mu yi biyayya ga iyaye na biyu ya hana mu mukuntata ma iyaye na uku ya ce koda ba su nema ba mu zama su tausayi gare su mu rika biya musu bukatu to sai a karshe kuma Allah ya mana umarni mu yi addu'a gare su saboda kai sai ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira ka rika cewa Allah kai musu jinkai kamar yanda suka rene ni ina kare saboda ka umarni ayi addu'a ga iyaye waye shi Allah ne da kansa wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira Allah ya ce wa qul ka rika yin wannan addu'a Allah ka ji kan iyaye na ashe addu'a ga iyaye wajibi ne ba wai ya kamata bane dole ne akan musulmi ya rika addu'a ga iyayensa addu'an nan kuma ba wai ware rana zaka yi ba a'a babu fashi har ka mutu babu fashi wannan addu'ar har ka mutu ba sai mutun ya bushi iska ya ce to na ware rana kaza za mu yi muku addu'a a'a sallarka duk sujuda sai kai addu'a ga iyaye in kai tahiyya kafin ka sallama kai addu'a ga iyaye umurnin Allah game da addu'a ga iyaye ya zo a cikin alqur'ani kuma ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma iyaye suna cin riba akai akwai hadisin da ya zo cikin sunan ibnu majah kitabul adab babu birrul walidaini hadisin abu huraira annabi sallallahu alaihi wasallam yace innar rajula laturfa'u darajatuhu fil janna mutum yana cikin aljanna kawai sai mala'iku su zo su ce to za mu koma wancan kuma wannan gidan ba nan bane za mu koma za a ƙara ma daraja mala'iku da ce zo mu tahi an canza ma wani gida a'a ku wannan ce eh me ya faru zai tambaya aiko fa yaqulu anna haza ta ina za a canza min darajar aljanna sai mala'iku su ce bistighfari waladika laka saboda danka ya nema maka gafara danka ya nema maka gafara don haka aljannar ta kama ba wannan bace zo mu kai ka wata hadisin yana sahihu jami'i sagir hadisin 617 ya nuna duk sa'ilin da ka nema wa iyayenka gafaran Allah to suna ci riba akwai ribar da suke ci a jiki ita addu'an nan ya za mu yi ta kaga Allah ya karantar da mu a wannan ayar wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira ka rika cewa Allah kai musu rahama kamar yanda suka rene ni ina karami to nan ka roƙa musu rahama ne ita ko addu'a akwai buƙatar ka nema musu gafara har yanzu ka nema ma iyaye gafara ka nema musu rahama kaga can gefen kana nema musu gafaran Allah saboda suna da laifi nan gefen kana nema musu ƙarin rahamar Allah saboda haka abu biyu ne amma a nan suratul Isra'i Allah ya yi umarni ne a riƙa roƙa musu rahamar Allah me yasa akai magana akan rahamar Allah ba ai magana akan gafara ba anan saboda ana maganan tausayi ne wanda ke tsakanin iyaye da dan su shi yasa dan a bada misali su sun tausaya maka da kana karami ba tare da suna tunanin za su amfana da kai ba yanzu da suka tafi kai kuma ai sai ka tausaya musu kai ma ka rika musu addu'a kaga tausayin ka saka ma halin tausayi da halin tausayi shi yasa Allah ya bada misali sai kawo kalmar rabbirhamhuma amma addu'an da ake ma iyaye ba nema musu rahama kawai bane saboda Allah ya bamu misali da annabawa guda biyu akwai annabi Nuhu alaihi salam yana gaba da annabi Ibrahim Allah ya sanya sura guda wanda a karshenta ya karanta da mu addu'ar da annabin Allah ya yi rabbighfirli waliwalidayya waye wannan addu'a annabi Nuhu alaihi salam ya nemi gafaran kansa da farko sannan ya nemi gafara ma iyayensa annabin Allah ne sannan bayan annabi Ibrahim alaihi salam annabi Nuhu aka samu annabi Ibrahim a surat Ibrahim aya ta 41
annabi Ibrahim alayhi salam shi ma yayi addu'a rabbana ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab rabbana ghfirli waliwalidayya ashe neman gafara ga iyaye shi ma yazo a cikin alqur'ani neman rahama ga iyaye yazo a cikin alqur'ani shine yazo a suratul isra saboda haka sai ka hada biyun gaba daya shine addu'a ga iyaye kar ka tsaya ga rabbi arhamhuma kama rabbayani saghira ya kamata a nema musu gafara ya zaka ce saboda haka sai ka ce rabbi ghfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira kaga idan kai ka hada ayar suratul isra ka hada da aya ta karshen suratul nu sannan ka hada da aya ta karshen suratul ibrahim alayhi salam ka hada da addu'o'in annabawan Allah da kuma umarnin Allah ka roka musu gafara ka roka musu rahmar Allah tabaraka wa ta'ala rabbi ghfirli kafara da kanka wanda ita ce sunnar addu'a wali walidayya sannan warhamhuma kama rabbayani saghira ka bi umarnin Allah tabaraka wa ta'ala Allah ka samu iya.